bara in je in yi sallah in dawo yanzu nan zan dawo ka kula min da shagon nan fa. To ga. Ha gace ne yanzu nan zan fara da tsalatsi ba dai ka hana ni ba alquran wallahi sai na fara sai dai kashi kai me ba kwat din haifa okay na ma tana shi kina ai ba matsala dubu ne. Assalamu alaikum malam mai shago. Wa alaikum salam kwasu. Ya gari ya aiki. Lafiya kalau. Ya jin daɗi. Lafiya kalau. Shin dan Allah in tambaye ka. Aji. Dan Allah kana turin bidiyo? Ba abin da haffa matin ma yana yi. Ba Allah me lafi ka ce formatin. Wannan wani ta da kake gani in baka labari. Jiya da na tafi taɗi budurwana ta tura motar ta zafafa. Wallahi kai formatin ne ka kashe ni. Yanzu dai zan can formatin abin. Kun tura min Indiya Hausa fassarar koji zana dab studio. Okay. Dan Allah kar kai formatin. Gobe sai ma ko kace. Koji zana. Akwai ko? To akwai wala. Ba abin da ba mu tura ana. Yawwa. Kuma me Tura mu. kai wannan ne wanda charin board ɗinka wallahi kaman baya yi A'a. Kana mai tu anya na gaske ne kuwa? wannan guzina studio kace ko goji zina. ai da an gama Yawwa. turawa ai kai ta ina ma yake turan nan wancan ne ku Ya dai malam. Na kana ta tunani ne ko baka iya tura bane? tura ma nake zo taho ka gani To, ci gaba dai. Ka share mu wannan bangaren sultan din. Allah ka share mu. to shike da ni Goji zina top studio. Allah mu iya fasara kai. Ai da na kalli tallan sa a YouTube. Don a tura ba yanzu ma fa da data ne shi yasa na zo ka tura mu. Yawwa. Haba ai goji zina. Ai su ne fasara gidan fasara kenan. Wani algaita ina wani sultan. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un malam an kwamsa Ban gane ba. kamatin aka ba a waya wallahi Kafa na ji wani dim. Kana nufin hotunan budurwar da hadu ka goge? inna lillahi Komai ne ka ce? kamatin Daga subscribe domin mabiya daɗaɗɗen shirye-shiryenmu a wannan sashi. Mun yi safarar makamai masu yawa lokacin yaƙi, kuma mun yi kuskuren barinsu a wani wuri. Dole mu lalata makaman domin kar su faɗa hannu mara kyau. Jarumi Tifa ne ya taho muku a wannan shirin. Shirin makaftar Gojizla Dub Studio. Atisayen aikinku shine dukiyar gabas. Dukiyar gabas. Ku neme shi ku kalla domin mazge kwakwatan idanuwanku. Dukiyar gabas yana nan tafe. Ga duk wanda yake son dillancin wannan kafce din ya tuntubi Sarauta Mobis Falladan a wannan number. Ina da sati biyu na bincika tsohuwar survey don in nemo 'yan baiwa da za su tsaye wannan maɓannacin. Haka ne maganarki. Waɗannan mutanen su ne kawai za su iya taimakonmu. Me ya sunan manufarmu? Dakarai. Dakarai. Duk irinmu ɗaya. Ɗaya. Kans. Asus. Kina son ki san waye miki wannan? Ki biyo mu.
karin da sojoji za su kai ya kasa tasiri ya kai yan adawa. Kuma duk wani yunkurin sai su yakan kare da lalacewa duk wata na'ura. Shirin makaftar Kojizna Dub Studio. Mai ta jiran wannan lokacin na tsawon rabin karni, saboda haka ba za mu ja da baya ba. Masallafar gwajin mu ta kirkiri kaya na musamman don ƙara muku ƙarfi. Ina nawa? Ku neme shi ku kalla don maske kwakwatan idanuwan dakarai. Yana nan tafi. Ga duk wanda yake son dillancin wannan kafce din ya tuntubi Sarauta Mobis Fallatin a wannan lambar. Shin dan uwa ka san illar da sigari take haifarwa? Bakin hayakin shine yake shiga kirjin mutum yake daskarewa, yake lalata kayan cikin hanjin mutum, shine yake wanzar da cutan kansa. Yan uwa shan sigari cuta ce, yakan sa mutum ya mutu tun kafin lokacin shi yayi. My brother and sisters, smoking tobacco is not yours. Ministry of Health say that smoke are liable to die young. Wannan sako ne daga hukumar kare lafiyar ɗan Adam.